Hello Rahina. Kun taho ne? Ina fa. Muna nan ana gana mana azaba ta ina zaki tambaye mu wannan magana. Kun ga za ku iya. Ku kuka saya da kuɗin ku kuka biya. Kin gani dai dan Allah dan Annabi ki hada ni da mu. Wallahi har yanzu in na kira layin ta baya zuwa. Tana daki. Gaskiya ni uzuri na ya min yawa. Kin ga kira Zahira kawai ta hada ki da ita ba zan iya ba. Ai dama haka kike. Mugunta ba? Da shegen surutu da bakin ciki irin naki. Ko? Shine zaki zauna ki dinga abin da ta goya ma sai an ba nan. Ba nan. Hello? Ya aka yi? Waya nake yi ai ina ciki ina waya ne. Anya mutanen nan da akwai abin da suke nufi. Anya ma ko ba result din ƙarya suka ba mu ba wa'annan mutanen kuwa. To ba. Imin bayani dalla inji. Ba za ki gane ba. Nan fa mahaifinta ya fito ya dinga roƙon mu dan Allah dan Annabi mu ƙara musu hakuri. To me suke nufi da hakan? Bayan haka kuma wata ƴar uwarta fa ta yi mana tsegumi ta zo nan ta tsegunta mana cewa da ƙyar za a ba mu ita a yau mu taho da ita. Kai, wani irin abu ne wannan ke sa Allah? Ni fa ana wa tunanin yarinyar nan tana dauke da wata wani ciwon ne da suke rurrufa mana shi yasa har yanzu ake ta kongo bakon baya. Ko wani munafuncin ma wallahi ta yi. Ke bani wasila in tana kusa bani ta. Bari ma dai ta ina zuwa. Anya zuwa yar magana ki ba ne ma take tabbata ba kuwa? Kin ganki ko? Da ke da ita addu mugun baki ne da ku da ba za ku bazata alheri ba. Wa me yasa kike yin haka ne? Ba za ku faɗa alheri ba sai ku dinga faɗan mugun abu. Bari in kira shi. Wallahi abin yayi yawa. Munamunin yayi yawa bayan cuta a kowane abu da ya ƙasa da suke boyewa Allah. Sai dai ai ta cewa me ya haƙuri. Haƙurin mu ai ya ƙare.